Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe, idan kuma ka riga ka yi subscribe ɗinmu, ka danna like akan wannan bidiyon. Wannan wani raddi ne da Jakadiya tona asiri ta yi wa jaruma Maryam Yahaya kan wanda ya tattaki daga garinsu har zuwa Kano domin ganin Maryam Yahaya bai samu ganin ta ba, har ya sha biya shine ta yi mata raddi mai zafi. Wallahi Allah, Maryam Yahaya ba ta da mutunci. Ya mutum zai yi tattaki tun daga Yobe ya zo ganin ki amma kike sauraron sa? Wannan ai hauka ne da rashin sanin mutuncin masu. A ce saboda son ki har fiya bawan Allah ya sha, amma ko a kula ta kakara. Zuciyata na mararinki, ganin ki shine magani. Idan yanzu kin ga kina tashi to ki tambayi yau ina Safiya Musa, ina Fati Muhammad ko Mansura Isa da ta auri Sani Danja ina take? Banda mata na ayyukan tallafi wa zai tuno da labarin ta? Su Hadiza Kabara kuwa yanzu rara gefe su, duk waɗannan an so su fiye da ki. Wasan Hausan na ku ɗauki kanku ku wani aza girman kai kan banza da hufi. Haka na ga wani mun shiga restaurant abu yana ta wani kofarewa sai ka ce wata tsiya zai yi a gurin. Ke fa ba wani ilimi ne da ke ba, na yabawa ba. Kuɗin ma wallahi ba, sai dai hoto a Instagram da dan ƙarin girman kan banza da hufi. In ban da ma tuwo ya cika idan yaro. Ni sai na rasa me ya baro a Yobe ya tafi Kano kallon wannan yarinyar. Kin zama sassan jikina ko kuma ruwan idanuna. Shi masoyinka ai naka ne ko daga wani ƙauye. Kin gani nan wallahi zan iya haɗuwa da Messi ko Ronaldo. Yayi gaba na yi gaba. Nan ba su dame ni ba. Amma da muka haɗu da Ali Nuhu a jirgi, na ga mutane sun share shi sai da na taso muka tattauna. Ko da na tuna masa shi celebrity ne da bai kamata a nuna masa bai isa ba. To bai kamata kuma idan kun shiga cikin jama'a ku dinga wulakanta waɗanda kuke nuna kun isa ba. Fuskar ki da na kalla sai in ji tsikar jiki yana ta